Barka da zuwa tashar Hausa Arewatoptv, duniyar labarai da ɗumi-ɗuminsu, sannan kuma ga fina-finan Hausa zafafa. Amma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai an danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. To mun gode. Shugaban 'yan tada kayan bayan nan, wato masu yi ƙungiyar ƙasa kutse, wato Shekau, ya sake sabon bidiyo cikin fushi da kuma ɓacin rai game da kuka akan cewa manoman da aka kashe a yankin Maiduguri, cewa yayi ai ba manoma bane, sojoji ne suka kashe ɗan Boko Haram. Shine ake gaya wa duniya akan cewa manoma ne aka kashe, saboda duniya ta ci gaba da tsanan su, wato 'yan ƙungiyar tada kayan baya 'yan Boko Haram. Me sauraro, kafin mu ci gaba da gundanar labaran, sannan kuma kafin mu ci gaba da haska muku wannan bidiyon, to fa dole ne sai kun danna mana subscribe sannan ku danna mana alamun kararrawa, domin shine zai ba ku damar sauraron labaran game da kallon wannan cikakken bidiyon. A danna subscribe din, sannan a danna kararrawan sanarwa kamar haka. Shugaban 'yan tada kayan baya, wato Shekau, ya saki wani bidiyo yayin da yake kuka cikin fushi da tanzara ga al'ummar Arewa ga kuma gwamnatin Najeriya akan cewa manoman nan da ake ikirarin cewa sun kashe ba manoma bane aka kashe, yaransa ne, wato 'yan Boko Haram. Sojoji suka hallaka su har kimanin 110, amma sai aka juya maganar akan cewa ai 'yan Boko Haram ne aka kashe, saboda a tusa wa mutane ƙara tsanan 'yan tada kayan baya. Shekau dai ya saki wannan bidiyon cikin fushi, ya ce cewa shi dai daga cikin yaransa ba wanda ya san ya je ya kashe manoma, amma dai ya san cewa ya rasa manya-manyan jigajigan mayakansa har kimanin 110. Shekau a cikin wannan faifan bidiyon da ya sake na daƙiƙa mintuna 20, ya yi jan hankali ga kuma jan kunne da gargaɗi zuwa ga gwamnatin Najeriya ga kuma al'ummar Najeriya akan cewa su saki tafarkin ƙarya, su zo su bi tafarkin addinin Allah, su zo su bi tafarkin gaskiya, domin idan ba haka ba, su yanzu suka fara ɗaura ɗamarin yaƙi tsakaninsu da gwamnatin Najeriya da kuma manyan jigajigan al'ummar Arewa wanda suka kafirta. Shi dai ya ƙara sakan wannan bidiyon ne cikin fushi da kuma tashin hankali, yayin da yake wa jama'ar Arewa barazana akan cewa za su fara dasa manya-manyan bamabamai fiye da na baya. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah, ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka tsare mu daga sharrin wannan shahararren ɗan ta'addan wanda ya addabi yankin na nahiyar Arewa. Muna neman tsari ga wannan shahararren ɗan ta'addan, wato Shekau. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka tsare mu daga sharrinsa. To fa mai sauraro, kar ku manta dai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawan sanarwa, dan Allah dan Annabi, domin shine zai ba ku damar kallon cikakkun bidiyoyinmu da kuma sauraron labarukanmu da ɗumin sau, musamman labarukan da suke faruwa a yankin Arewa irin na ta'addanci da kuma masu garkuwa da 'yan Adam.